الحمد لله علام الغيوب البصير بسرائر النيات وأسرار القلوب يعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والعلن. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. عباد الله، اجتهدوا في صلاح قلوبكم وأعمالكم، فإن القلب هو محل النظر الله من العبد، وبصلاحه تستقيم الجوارح وتصلح الأعمال وتطيب الحياة. وفي الحديث قال صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. وفي الحديث النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. أيها الناس، القلب من أشرف ما في الإنسان، والجوارح تبع للقلب يسيرها بما فيها من صلاح أو غيره. وإذا صلح القلب صلحت الجوارح، وإذا فسدت القلب فسدت الجوارح. فسبحان مقلب القلوب وسبحان موعدها ما يشاء من الأسرار والغيوب. وإليكم بعض من أسباب لصلاح القلوب التي من أكدها وداوم عليها نال صلاحا لقلبه وذهابا لقسوته. أولا، الإكثار من تلاوة القرآن وسماعه، فهذا من أسباب لين القلوب وصلاحها. فما قرأ عبد القرآن وكان عند قراءته حاضر القلب متدبرا لما يمر عليه من الآيات إلا وجد لينا في قلبه وزيادة في إيمانه. ولا ريب أن التدبر القرآن من أنفع العلاج لأمراض القلوب وصلاحها. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. قال إبراهيم الخواص: دواء القلوب خمسة أشياء: قراءة القرآن بالتدبر، والخلاء البطن، وقيام الليل، وتضرع عند السهر، والمجالسة أهل العلم ومجالسة الصالحين. ثانيا، من أعظم الأسباب لصلاح القلوب شهود الجنائز وزيارة القبور ولما يترتب عليها من اللين القلوب وصلاحها. قال صلى الله عليه وسلم: كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزورها فإنها تذهب في الدنيا وتذكر الآخرة. ويقول سعيد بن جبير رحمه الله: لو فارق ذكر الموت قلبي لخشيت أن يفسد علي قلبي. عباد الله، ظل القبور فإن في زيارتها عزة وعبرة وتذكيرا لأهل الغفلة، وفي رؤيتها وتفكر في حال أهلها تزهيدا في الدنيا واستعدادا للآخرة. ادعوا الله لمن سكنها بالرحمة واسألوا الله صلاح قلوبكم قبل دخولها. ثالثا، من أسباب صلاح القلوب حضور المجالس الذكر وكثرة الذكر الله جل وعلا على كل حال. قال ابن القيم رحمه الله: إن في القلب قسوة لا يذيبها إلا ذكر الله تعالى. وقال رجل لحسن: يا أبا سعيد، أشكو إليك قسوة قلبي. قال: أذهبه بذكر الله جل وعلا. ولهذا عباد الله، فإن القلب كما اشتدت به الغفلة كلما اشتدت به الغفلة اشتدت به القسوة. فإذا ذكر الله ورطب لسانه بالتسبيح والتهليل والتكبير ذابت تلك القسوة كما يذوب الرصاص في النار. يقول ابن القيم رحمه الله: يصدر القلب بأمرين: بالغفلة والذنب.
وجلاؤه بشيئين بالذكر بالاستغفار والذكر. رابعا من أعظم أسباب لين القلب زيادة المرضى واعتبار بحال أهل البلاء ومخالطة المساكين والفقراء. قال صلى الله عليه وسلم: انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فإنه أجدر ألا تذروا نعمة الله. والأسباب الجالبة لصلاح القلوب ولينها كثيرة، وهي بحمد الله سبحانه وتعالى محبوبة ميسورة. ومن أهمها على سبيل الذكر لا التفصيل أكل الحلال والتقرب إلى الله بالنوافل وإلحاح على الله بالدعاء ومجالسة أهل الإيمان وأهل العلم والإيمان. فحرصوا رحمكم الله على أخذ هذه الأسباب وتعاهدوا صلاح قلوبكم فيها تصلح أعمالكم وجوارحكم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ربي وربكم فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. All praise be to Allah. We praise Him, the knower of the unseen, who sees the secret of intentions and the secret of the heart, who knows what is on land and in the sea. And not a leaf falls, but He knows it. And there is no grain in the darknesses of the earth or any weight or dry things, but in His sealing book, that is Lawhul Mahfuz. I bear witness that there is no God but Allah alone without partner, and I bear witness that Muhammad sallallahu alaihi wasallam, His servant and His messenger. May Allah peace and blessing be upon him, his family, his companions, and grant them with peace until the day of judgment. I advise you and myself to fear Almighty Allah in secret and in public. Allah subhanahu wa ta'ala say in His book, "O you who have believed, fear Allah and speak ways of righteousness. He will set right for you and forgive your sins. And whoever obey Allah and His messenger, he won a great victory." Servant of Allah, strive to rectify your heart and deeds, for the heart is the place where Allah looks at the servant, and which it is rectifications, the lips are straightness. Death and life is pleasure. In the authentic hadith, may peace and blessing of Allah be upon him, he said, Allah does not look at your body or at your images, but rather looks at your heart and your deeds. And in the hadith of Nu'man bin Bashir, may Allah peace and blessing be upon them, he said, I hear the messenger of Allah, may Allah's peace and blessing be upon him, say, indeed, there is lump in the body. If it is sound, the whole body is sound. And if it is spoiled, the whole body is spoiled. That is heart. Our people, the heart is one of the most honorable things in a human being, and the lips are subordinate to the heart and are governed by what is in it, whether good or otherwise. If the heart is made good, the lips are made good. And if the heart is corrupted, the lips are corrupted. So glory be to the one who turns heart, glory be to the one who deposits whatever secret and unseen things he wish. Here are some of the reasons and some advice for good heart, which whoever takes them and practices them will achieve goodness of his heart and end with his hardness. Firstly, reciting and listening to the Quran a lot. And this is one of the reasons for softness and righteousness of heart.
No servant of Allah who reads the Quran, when he reads it, is present in heart and contemplating the basis that pass by him, does not find softness in his heart and an increasing in his faith. There is no doubt that contemplating the Holy Quran is the one of the things that help the man to get good heart and good righteousness. There are some hadiths which Ibrahim al-Khawaz said, the cure for the heart is 5. Reading the Quran with contemplation, emptying the stomach, praying in the night, supplication in dawn, and sitting with righteous people. The second, one of the greatest reasons for good heart is witnessing the funeral and visiting graves. Because of the soundness and good deeds of heart that result from them. Prophet Muhammad ﷺ said, I have forbid you from visiting the graves, so visit them, so they provide unconsciously in this world and remind you of the hereafter. Sayyid bin Jubair, may Allah have mercy on him, says, if the memory of death left my heart, I will fear that my heart will be run for me. Servant of Allah, visit the graves is a lesson and a reminder to those who have hardness of the heart. And seeing and contemplating of Quran is the condition that help person to get the blessing and softness of heart. Third, among the reasons for good heart, attending good places. Almighty Allah, Ibn Qayyim said, there is hardness in the heart that can only be dispelled by the remembrance of Almighty Allah. A man said to Al-Hasan, O Abu Sa'id, I complained to you about the hardness of my heart. He said, opposite it with the remembrance of Allah. For this reason, servant of Allah, the more the heart becomes neglected, the more cruelty it becomes. So if he remembers Allah, his heart will be soft. Fourth, one of the greatest seasons for soft heart is visiting the sick. Considering the condition of people in day and interacting with the poor people. The Messenger of Allah, peace be upon him, said, look at who is below you, and do not look at who is above you. For this, it is better than you to not disdain the blessing of Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkanin godiya ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman gafararsa, muna neman shiriyarsa, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana shiriya, domin shi ne wanda ya san dukkanin gaibi, shi ne wanda ya san niyoyi da sirrika na zuciya, shi ne wanda ya san abin da yake fili da kuma abin da yake ɓoye, babu abin da yake ɓoyewa ko abin da yake saukowa daga wani ganye, face sai Allah maɗaukakin sarki ya san shi. Hakanan babu wani abu wanda yake na cikin ƙasa, a cikin duhun ƙasa, face Allah maɗaukakin sarki ya san shi, ɗanye ne ko busasshe, face Allah ya rubuta shi a cikin littafi wanda yake mabayyani. Shaida bisin cinta da gaskiya su tabbata a gare shi, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya, sannan kuma muna shaida lalle annabinsa annabi Muhammad bawansa ne ko manzansa ne, salati da tsira da ɗaukaka su tabbata a gare sa da alayensa da dukkanin waɗanda suka wata farkinsa har zuwa ran tashin alkiyama. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah, ku yi magana tabbatacciya. Idan kuka yi haka, Allah zai gyara ayyukanku, sannan kuma ya gafarta zunubanku. Dukkanin wanda ya bi Allah da manzansa, lalle ya samu lada ko ya samu rabo wanda yake mai girma. Ba za ka samu wannan rabo mai girma ba sai ka gyara zuciyarka, ka gyara ayyukanka.
domin zuciya da aiki shine gurin da Allah madaukakin sarki yake duba ga bawansa. So da yawa bawa zai yi aiki amma Allah madaukakin sarki ba zai ansa ba saboda zuciyar shi ba ta da kyau. Dole sai Allah madaukakin sarki ya duba zuciyarka ya tabbatar da tana da tsarki, sannan Allah madaukakin sarki zai ansa. Shi yasa abin da ake bukata ga bawa ya tsarkake zuciyarsa, ya gyara ayyukansa, sai rayuwarsa ta zama ta yi kyau, rayuwarsa ta zama ta ɗaukaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi, yace Allah baya duba zuwa ga jikinku, wai da kai fari ne, baki ne, dukkanin wanda kala kake, balarabe ne, bature ne, kai bahaushe ne, kai ba ruwan shi. Allah ba ruwan shi da surarka ya kake. Abinda Allah yake duba shine zuciyarka da aikinka. Idan zuciyarka ta zama mai kyau, Allah zai anshi aikinka. Idan kuma ayyukanka sun dace, Allah zai anshi ayyukanka. Ashe aiki ba zai samu dacewa ba sai ya zama zuciya ta tsarkaka, ta yi domin Allah maɗaukakin sarki, sannan kuma sai ya dace da bin tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nu'man bin Bashir ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin zuciya da akwai, a cikin jiki da akwai wani guri, wata tsoka, idan wannan tsokar ta gyaru to dukkanin jiki ya gyaru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku saurara, wannan tsokar ita ce zuciya. Idan zuciyarka ta gyaru to dukkanin jikinka ya gyaru. Lallai zuciya ita ce mafi girma a jikin mutum, saboda dukkanin gabbai suna control, dukkanin zuciya ne take control din dukkanin gabban jikin mutum. Shi yasa lokacin da zuciyar ta gyaru sai ta control dukkanin gabban su gyaru, amma lokacin da zuciyar kuma ta bata sai ya zama dukkanin jikin ya bata. Godiya ta tabbata ga Allah shine wanda yake juya zuciyoyi ta hanyar yadda yake so. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu akan cewa mu rika wannan addu'ar, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya Ubangiji, kai ne mai jujjuya zuciyoyi, ka juya zuciyata ko ka tabbatar da zuciyata a cikin abin da yake na addininka ko a cikin abin da yake na soyayyarka. Yana daga cikin sababi da mutum zai samu wajen gyara zuciya shine yawan karatun Alƙur'ani. Idan baka da time da zaka yawan karantawa, to ka yawan jin Alƙur'ani, shi ma wannan yana cikin abubuwan da suke gyara zuciya. Alabashi lokacin da mutum zai rika ji ya san ma'anar abin da ayoyin suke cewa, sannan kuma yana tadabburi, yana kai komo a cikin wannan ayoyi, to Allah zai taimake shi ya gyara zuciyarsa, ya fitar masa da dukkanin cututtuka da suke zuciya. Domin zuciya da akwai cututtuka da yawa wanda suke ciki, dole sai mutum ya dage da addu'a, ya dage da ƙoƙari da ayyuka masu kyau, da irin waɗannan abubuwan da muke faɗa, to sai ya zama Allah ya tsarkake ta, ya fitar da dukkanin cutar da suke cikinta. Allah madaukakin sarki yana cewa ya ku mutane, lalle wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku da shiriya, shine Alƙur'ani. Alƙur'ani wa'azi ne, Alƙur'ani tunatarwa ne, Alƙur'ani shiriya ne, wa shifa'un, kuma Alƙur'ani lafiya ne da yake tsarkake abin da yake na zuciya, kuma lafiya ne a jikin mutum da yake tsarkake abin da yake na rashin lafiya na jikin mutum, sannan kuma shiriya ne ga rahama ga dukkanin waɗanda suka zama sun yi imani. Ibrahim Khawas yake cewa abubuwan da suke gyara zuciya ko magunguna da suke gyaran zuciya su ne yawan karatun Alƙur'ani da tadabburi, da kuma kare ciki da cika ko da yaushe, hakanan da tsayuwar dare, sannan da tashi da tasbihai da addu'o'i, da kuma zama da mutanen kirki. Lokacin da kake yawan zama da mutanen kirki sai ka zama mutumin kirki. Lokacin da kake yawan zama da mutanen banza, to Allah ya kiyaye, zaka iya zama mutumin banza. Yana cikin abubuwa da suke gyara zuciya yawan zuwa inda ake jana'iza, da yawan zuwa makabarta. Da kaji an yi mutuwa ka je gurin, kana da lokaci, da kaji an yi rasuwa za a buso ka je ka duba wannan guri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na hana mutane yawan ziyarta, to amma yanzu ku je ku ziyarci kabari, hakan zai riga ya tunatar da ku kiyama. Amma ba manzon Allah yana nufin cewa ka sa duk juma'a za ka je, kai rayuwarka duk juma'a sai ka je ziyarar kabari. Ko manzon Allah yana cewa duk wata, a'a, abin da ake so shine dukkan wani lokaci da kake da faraga ka je. Idan ka sa duk shekara ko ka sa duk wata ko ka sa duk wani, to ya zama bid'a, ka kirkiro wani abu a cikin addini.
to shi yasa dukkanin lokacin da kake da dama ka je ba tare da ka ayyana ranaku ba. Hakanan Sa'id bin Jubair yake cewa da a ce zuciyata za ta riga ta manta da mutuwa, to da na ji tsoron cewa zuciyata ta lalace, saboda lokacin da mutum ya manta da mutuwa to lokacin kuma sai ya zama ayyukansa sun lalace. Amma lokacin da ko da yaushe zai na tuna cewa yau fa zai iya barin wannan duniya, to wannan zai taimaka mishi wajen yin aiki mai kyau. Idan ma zai wani abu mara kyau, idan ya tuna cewa zai iya mutuwa yanzu a cikin aikin da zai wannan mara kyau, to ya kamata ya bar wannan, to sai ka ga ayyukansu sun gyaru. Yana daga ciki shine mutum ya rika gudun duniya. Ba ana cewa kakka nemi duniya ba ne, a'a dukkanin abin da zai shagaltar da kai da Ubangiji, ya mantar da kai ayyuka masu kyau, to ka guji wannan abu. Na uku shine zuwa masallatai da guraren zikiri da guraren wa'azi da jin wa'azuzzuka da yawa. Kar ya zama kai a rayuwarka ga baki ɗaya abin da kake ji shine music, abin da kake ji shine song, waƙoƙi, shine kawai rayuwarka. Dukkanin abin da yake cikin rayuwarka kenan. A cikin talabishin ɗinka babu wani station da ake karatu, babu wani station da ake tunatarwa, baka da lokacin da zaka sa wa'azi, baka da lokacin da zaka sa alkur'ani, dole zuciyarka ta bushe. Amma lokacin da zaka rika jin wa'azi, to lokacin kuma Allah zai kawo maka saukin wannan bushewar zuciya. Wani mutum ya kai kuka zuwa ga Hassan, yake cewa ya Aba Sa'id, ina kai kuka zuwa gare ka, zuciyata ta bushe, ina yawan sabon Allah. Menene ya kamata na yi domin na samu saukin wannan abu? Sai Hassan yake ce masa, ka kuzar da wannan da yawan ambatan Allah. Ashe da za ka ga kana yawan sabon Ubangiji, to abin da zai taimake ka shine ka yawan yin zikiri, kana ambatan Allah. A hankula Allah maɗaukakin sarki zai kautan ma da wannan yawan sabon. Domin yawan sabon Allah da yawan yin abu wanda yake na sin, abu ne yake nuna cewa zuciyar mutum ta bushe. Domin da zuciyar shi za ta zama sanyi, ta zama ba ƙeƙasashiya ba, to da zai samu kusanta zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, kuma da zai sami bautar Allah maɗaukakin sarki, ya bar wannan zunubai. Yana daga cikin abubuwan da za su taimaki mutum wajen ya samu natsuwar zuciya da kyawun zuciya shine yawan ziyartar marasa lafiya. Yau kana cikin ƙoshin lafiya, kana da arziki, kana jin daɗi, baka da matsala, to da za ka tafi hospital, da za ka ga wasu suna cikin ƙunci, da za ka ga wasu suna shan wahala saboda rashin lafiya take damunsu. To lokacin da za ka ga kana iya tafiya, kaga wani shi kuma baya iya tafiya, za a gode wa Allah madaukakin sarki. Lokacin da za ka kana da lafiya, kaga wani shi ba shi da lafiya, za ka tuna ni'imar Allah madaukakin sarki. To wannan ma zai sa ya zama zuciyarka ta riga ta samu sauƙi wajen sabon Ubangiji. Yana daga cikin hanyoyi da za ka bi ka samu sauƙin bushewar zuciya shine zama da talakawa. Da kai mai kuɗi ne, Allah ya wadata ka, ko ina kuɗi ne, baka da matsalar kuɗi, to wata rana sai ka je ka zauna cikin waɗanda ba su da shi, sai ka riga jin matsalolinsu, sai ga cewa shi wani abinci ma yake so ya ci, ba shi da abin da zai ci. Sai ka ga wani shi light bill ma yake so ya biya, ba shi da shi, kai kuma duk kafi ƙarfin wannan. To kaga wannan zai taimake ka wajen tuna girma na Allah maɗaukakin sarki da kuma gode ni'imar da Allah ya yi maka, sannan kuma da samun sauƙin wajen bushewar zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, yake cewa ku rika duba zuwa ga wanda suke ƙasa da ku. Ana a rayuwar duniya kana duba wanda yake ƙasa da kai, kar ka rika duba zuwa wanda yake sama da kai. Domin idan kana yawan duban wanda yake sama da kai, baka duba na ƙasa da kai, to ba za a gode wa Allah ba. Idan yau kana da abu kaza, sai baka duba wanda shi ba shi da wannan, kai abin da kake duba wanda ya fika, to ba za ka gode wa Allah madaukakin sarki a cikin ni'imar da Allah ya maka ba. Idan da kana iya tafiya, za ka iya samun wani shi baya iya tafiya. Idan da kana hawa keke, za ka iya samun wani shi a kafa yake tafiya. Idan da kana hawa moto, za ka samu wani shi a keke yake tafiya. Idan da kana hawa lori, za ka samu wani shi a moto yake tafiya. Idan da kana hawa jirgi, to haka ake so ka rika duba, kar ka rika duba sama-sama. Wannan shine zai taimaki mutum wajen yawan neman kusanci zuwa ga Allah maɗaukakin sarki da kuma samun sauƙi wajen bushewar zuciya. Domin bushewar zuciya take kawo ana yawan zunubai, hakanan kuma
samun sauƙi da taushin zuciya shine yake sa ana bin Allah maɗaukakin sarki. Yana daga cikin al'amuran suna da yawa shine yawan cin halal da kuma yawan yin nafulfuli da yawan taimakekeniya da kuma riƙo da addini da ƙoƙarin salloli da dukkanin abubuwan da zai kusantar da kai zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, zai taimake ka a wajen samun sauƙin bushewar zuciya da samun kusanta zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Za mu sai a nan inda muka yi daidai Allah ya sa mizani, kurakuran mu Allah ya fi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين واجعل هذا البلد امنا مطمئنا رخاء وسائر المسلمين. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر.